Idan ka ga 20 za ka ga 16 ku gane san ku nake yan kandin o 16. Sanyi-sanyi muke ji a jiki ya kuya fambar wanku da kun gano yan kandi a baya za ku hango yan nasara. Sanyi-sanyi muke ji a jiki ya kuya fambar wanku da kun gano yan kandi a baya za ku hango yan nasara. Arrahim nake sanyawa Allah ina yin roko gani na taho da dan koko wasu lalala amsar roko zan yi waƙar kandin nasara o system win jaso ya ilahu kara min yiwuwa zana wake nasara. Sanyi-sanyi muke ji a jiki ya kuya fambar wanku da kun gano yan kandi a baya za ku hango yan nasara. Tattalin ka muke ba wani baya rasulallah dan amina babu wanda za mu biyayya gurin